Allazi la ilaha illa huwa shine a zuciyarmu kuma wallahi summa wallahi ba wani wanda ya isa mu zuba masa ido ya ci gaba da mana can kashi ba ganduje ba idan fir'auna ne kai kalli rashin mutunci da rashin hankali da inda suka dosa wai an sanar da zaɓe an kwaci zaɓe suna murna saboda jahilai ne su Abdullahi Abbas suka ɗibi 'yan daba suka shiga masallacin idi suka tattake bulan da za a gyara masallaci saboda jahilai ne ku su Abdullahi Abbas kuka ɗibi 'yan ta'adda kuka taɓa asibitin da aka gyara dan talakawa. Na rantse da Allah da alƙalin da ya ƙare mana shirme da alƙalin da ya ƙare mana hauka a shari'a irin wadda wannan matar ta yi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun nemo shi kai har shugabannin ma gaba ɗaya don kutumar uban kowa da kowa duk wanda ya kyale ko ya daga mana kafa Allah ya tsine masa ba dai zalunci bane to mun